Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman yanfa'una. Allahumma ja'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin tasha mai albarka Africa TV3 a shirin mu na Mutaru Mugyara nake muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiri ne wanda Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo maku. Hadisin da yau za mu karanta, hadisinmu na farko a cikin wannan majalisi shine hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ma ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Wannan lafazi na Imam Muslim ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk wanda ya ga wani mummuna aiki daga cikinku, duk wanda ya ga wani mummuna aiki daga cikinku, munkar, aikin da shari'a ba ta yi da shi ba. Munkar shine abin da shari'a ta ce wannan bai da kyau, ko dai bai dace ba, ko haramun ne, ko wanda yana da azaba a kan shi, ko yana da narko, ko Allah ya la'ance shi, ko ya halaka, ko halakakke ne, ko an nisantar da shi daga rahmar Allah. Duk wannan nau'i ne na abu munkar. Sannan akwai munkar wanda yake a unguwa da zai faru a cikin al'umma, kamar a jefar da shara, a jefar da datti a duk inda aka ga dama. Duk wani yana cikin munkar wanda shari'a ba ta yi da shi, domin zai kai ga cutar da wasu. So don haka duk wanda ya ga wannan munkarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ya canza shi da hannun shi. Idan abin da zaka iya canzawa, kana da iko da daman da zaka canza shi da hannunka, ka yi ƙoƙari ka canza shi da hannunka. Misali, zaka iya ganin datti a hanya, ko dutse da zai mutane za su tuntube, ko kwalba ko kusa, ka ɗauke ta. Wannan munkari ne ka gani a hanya, kuma ka yi imatsatul aza. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin nau'i na imani. So haka abin da zaka iya hanawa na fajirci, idan kana da wannan iko da zaka hana shi da hannunka. Daga nan fa in lam yastati', idan ba za ka iya ba, fa bi lisani, idan ba za ka iya wannan ba saboda baka da dama, baka da kudura, baka da iko, to ka yi da harshenka, ka yi magana, ka ce a daina, a ji tsoron Allah, ka yi wa'azi, ka ja hankali, ka luras ta hanyar hikima da basira, da yadda za ka jawo wa'annan bayan Allah da za su fahimce ka cikin hikima. Idan baka iya ba, duk wannan ba za ka iya ko magana ba. Saboda me? Saboda dalili na cewa ko dai baka da dama istita'a, ko kana da tsoro saboda kai bebe ne, baka iya magana, baka iya rubutu, ko baka da ilimi akan wannan yadda zaka iya gamsar da su akan cewa haramun ne, baka sani ba, baka san me zaka ce musu ba, ko kuma a kana jin tsoron wani cutarwa da za ta same ka a jikinka ko a iyalinka. Cutarwa nan ta kasance haƙiƙiya ce, kuma ba wanda zaka iya ɗaukewa ba ce. Abin da ya sa muka ce haka, domin idan cewa wane me ina ruwanka zai hana kai magana, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, da duk malamai ba su yi wa'azi ba. Dan wani zai ce maka ka cika tsoko, ko ka cika shiga abin da ba naka ba, ko ka cika sa ido, ko kuma ya ce maka ina ruwanka, ka yi sha'anin gabanka, ba haka ka bace, me ya shalle ka da ni. Wannan ba zai sa ka ce ba za ka yi ba, domin idan ka yi haka, ka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta maka na cewa falyughayyirhu bilisanihi, kuma kana da iko. Don haka tsoron za a gaya mun magana, manzon sallam an ce mashi mahaukaci, an ce mashi boka, an ce mashi wato yana neman wani abu na duniya ne, duka an faɗa mashi kalmomi wanda za su cutar. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har an kai ga lafiyan shi, an jefe shi, an yi mashi rotsi, jini ya zuba, amma bai hana ya isar da saƙon Allah ba, bai hana ya ga abun da bai dace ba ya ce wannan bai dace ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan shine zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga halaka. Su don haka
kada ya zama wannan irin magana da za a faɗa ta hana ka yin magana. Na ƙarshe shine mataki na ƙarshe wanda musamman yake cewa wannan shine mafi raunin imani, daga bayan shi imani rauni ya kai rauni, shine fabi kalbe, ya nisanci abin nan da zuciyar shi. Ta yaya? Ya ji ya kyamace shi, ya san cewa haramun ne, kuma yana neman ina ma zai samu dama wadda zai sa ya gyara wannan al'amari, ya kawar da shi da hannun shi. So wannan shine da haka sai ya nisanci abin nan, ya san zunubi ne, ya bar wurin. Shi yasa a cikin wannan hadisi za mu fahimci akwai fa'idoji masu yawa. Fa'ida ta farko, wajibi ne amru bil ma'ruf da nahy anil munkar, domin manzo Allah ya ce mara aminkum. Kuma malamai irin su Imam Nawawi a cikin sharhin Muslim sun ce malamai sun ittifaqi gaba ɗaya akan cewa amru bil ma'ruf da nahy anil munkar, umurni da aikin alkhairi da hani daga mummuna, wajibi ne akan al'umma. Amma wajabcin nan wajabci ne na kifaya, ma'ana idan wasu suka ɗauka to sun ɗauke wa wasu wannan nauyi. Don haka amma idan kowa ya zauna bai yi ba, yana ganin ana mummuna aiki bai hana ba, to wannan zunubi kowa ya zunubi. Kuma wajibi ne akan duk mutumin da zai iya, ba wai sai ya san zai yi amfani ba, kada ya ce ko na faɗa musu ba za su ji ba, wannan bai hana ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 a Makka yana kira, kaɗan suka karɓa ba su bari, amma bai sa ya daina ba. Don haka cewa wane ko na mashi magana ba zai ji ba, to shi ma ba dalili ba ne. Haka kuma cikin wannan hadisin mun ce mara'a kalma ce umum, wato kowa, duk wanda ya gani. Kenan ba a ce sai wanda baya zunubi ba. Kada ka ce to ai ni ma ina zunubai na, don na ga wani yana zunubi ai ba zan bar shi magana ba. Ko kana yin laifi ba zai hana ba, domin idan muka ce sai wanda baya da laifi ne zai ga abin da bai dace bai magana, manzon Allah ne kawai kenan, shine kawai zai hani. To amma ko domin duk manzon sallam ya faɗa mana cewa duk ɗan adam mai kuskure ne, to duka muna kuskure, amma bai hana idan na yi kuskure na hana wani kuskure da nake gani, ko na hana wannan ma kuskuren da nake yi na ce shi ma a daina. Wannan wajibi ne daban, kuma in tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga laifin da nake shi kuma daban ne. So don haka wannan kenan. Sannan kamar yadda muka ji a hadisin nan, an bani matakai: canzawa da hannu ga wanda yake da iko kuma yake jin cewa zai iya, sannan kuma canzawa da harshe wanda shine marhala ta biyu, ko rubutu ko wa'azi ko kira ta waya, duk ya shiga cikin canzawa da harshe. Sannan kuma mataki na uku na ƙarshe shine mutum ya yi inkari da zuciyar shi, wanda babu wani ƙasa da wannan a wajen. Kuma inkari nan da zuciya muka ce sai mutum ya guje wa wannan al'amari, ya tashi ya bari. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa Allah ya saukan muku a cikin littafi, wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah, idan kuka ji ayoyin Allah ana kafircewa da ita, ana izgili shi, kada ku zauna a wannan wurin. Domin idan kuka zauna, da ku da kuka gani kuka yi shiru, da su masu yi, innakum idan mithluhum, Allah ya ce ɗaya muke. Dan haka da kaga ana yin munkari ka ce ai ni ba da ni ake ba, na ki, amma kana zaune da su, kana kallon su, baka hana su ba, baka ce musu komai ba, so wannan zaka shiga cikin su a wajen uqubar Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya ce innakum idan mithluhum. Don haka idan mutum ya bar martabobi, zai iya yi da hannu, ya ƙi da hannu, ya ce ya wadatu da zuciya, to ya yi saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka dole ne mu kokari mu gyara duk abin da muka gani, mu ga cewa za mu iya da hannu. Iyalanka, 'ya'yanka, matarka, za ka iya hana su da hannu, ka ce kada wanda ya sake yi, ka kawar da su daga wannan laifin da suke yi, ka tankwafa su akan abin da suke yi. So don haka za ka iya, amma wanda ba haka ba, kila ba za ka iya ba. Idan ka ga wanda ya sata, za ka shiga hukuma ne, idan ya sha giya za ka shiga hukuma ne, ba za ka ɗauki hukunci da hannunka ba, saboda wannan zai jawo hatsaniya da rudani a tsakanin al'umma. Daga cikin abu mai muhimmanci a cikin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi mara'a, duk wanda ya gani. Da haka mai amr bil ma'ruf ba a ce ya je ya dinga bibiyan gidajen mutane yana kwakwalo laifi ba, ya gano cewa wani ya yi laifi, ya dinga bibiyan shi, ya dinga dakon shi, yana tara mashi data sai ya tabbatar da ya kama shi laifi. Wannan kuma sunan shi tajassus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wala tajassasu, kada ku bi diddigin yan uwanku musulmai, kada ka kokarin nemo laifin da dan uwanka musulmi yayi a boye ka ce zaka fito da shi a fili, to wannan kuma ka saba. Don manzo Allah ya ce duk wanda ya suturce musulmi, Allah zai suturta shi. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa
ya ku inda kuka imani da harshen ku imani bai shiga zuciyarku ba, kada ku bi al'auran muminai, ku dinga bibiyan su, domin duk wanda ya bi al'auran mumini shi ma Allah zai bi tashi, kuma duk wanda ya bi al'auran shi sai ya tona mashi asiri ko da a tsakiyar gidan shi ne. So don haka ba bai cikin wato sharaɗi, bai cikin abin da ya dace a gare ka shine ka ce ka bi wato diddigin al'amarin mutum. Wannan shine darasinmu na yau. Tambayar mu ta yau ita ce martaba ta uku ta inkari da zuciya, mutum ya hana ya kyamaci al'amari da zuciyar shi. Mun ci dole sai ya kyamace shi, ya san cewa zunubi ne, ya nisance shi. Wannan ita ce marhala ta mafi raunin imani, mafi raunin imani. Tambaya anan ita ce ya za mu yi mu fita daga raunin imani a kan darasin da muka yi? Ya za mu fita daga cikin raunin imani da manzon Allah ya ce wannan marhala ta ƙarshe ita ce mafi raunin imani? To ya za mu yi mu fita daga cikin raunin imani? Wace hanya za mu bi mu tashi daga wannan mataki na raunin imani zuwa wani mataki? Muna jiran amsar ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.